Ke daga ina kike? Kamar ya daga ina nake? Kai ubana ne da zaka rinka min irin wannan tambayar daga ina nake? Ke yanzu yarinyar nan ke rashin kunya take har ya kai ki kalli cikin ido na ki faɗa min wannan magana? An faɗa maka kai abin da za ka yi. Amma kin san da cewa babanki ni ne wanda ya zaɓa miki ki aura? To in kai ne zaɓin mahaifina amma ni ba kai nake so ba, ina da wanda nake so kuma shi zan aura. Kuma dole ki sai kin aure ni. Alhaji, barka da fitowa. Yawa, baba ka san me yasa na sa aka kira ka? Alhaji. Saboda yarinyar nan ce na fahimci cewa kamar ba ta so na. To ban sani ba dai ko kai kake sa ta. Shi yasa na ce to bari in kira ka in tambaye ka in ta bakin ka. Saboda jiya ma na taka na kai a gidanka baka sani ba. Ta kusan zagi na ma tai kokari. To shi yasa na shawara kawai wata gani ma na fara. A'a na Alhaji ba za a yi haka ba. Zan je in ja mata kunya na Alhaji. Ba za a yi haka ba na Alhaji. Bata san ka bane yasa ta maka na Alhaji. Bata san waye kai ba. Ka tabbata? Bare maka na Alhaji, bata san waye kai ba na Alhaji. Hakuri na Alhaji. Ba za a yi haka ba na Alhaji, kai hakuri zan ja mata kunni sosai na Alhaji. Bata san ko kai wane da yasa ta maka na Alhaji. To shikenan, dai baka na hawa mashin ko? Da Alhaji. Yawwa, godiya muke na Alhaji. Yawwa, godiya muke na Alhaji. Na gode. Dan kuma kana lalle ka tabbatar ka ja mata kunni. To shikenan da Alhaji. To shikenan, ina godiya da Alhaji. Kwana biyu ba ka zuwa. Aha ba ga muke sai to kin san yanayin aikin namu ne. Wasu lokutan aikin idan yayi yawa dole ne sai ka fita. To amma duk da haka yau ma akwai aikin amma na ga ba zan iya jurar rashin ganin ki ba kwana biyu yau a ce ban ganki ba. A ce dole ne yanzu ga wannan kyakkyawar fuskar taki. Domin kin sani haka duniyar nan zace babu wata ƴa wadda take burge ni kuma nake son ta kamar ki. Ka san menene? A'a sai kin faɗa. Wani nan maƙotanmu wai ana ce mai ɗan gidan alhaji. Wai da na dawo daga unguwa wai ta wai daga ina nake yake ruwa irin tambayoyi yadda ka san shine babana yana ta wani tambaya kuma ga shi ma baba ya na ce wai dole sai na aure ni kuma na ce ba na son. Har na ji sanyi a raina domin tabbas da kin ce ke ma kina son shi. Lallai ina jin kwana na ya zo ƙarshe a duniyar nan domin tabbas in ban same ki a rayuwata ba lallai zan iya rasa kin sani. Babu wata yadda nake jin zan iya so ko kuma rike so kamar ki a rayuwar nan. Irin wannan kai daga miki hankali dama haka tana faruwa amma tunda dai wajen son shi hakan ba zai dame ni ba. Yau. Abai ina wuni? Don ubanka inda ban wani ba za ka ganna haka. Na'am. Inda ban wani ba za ka ganna haka. Wallahi ke ba ki ga masa waye ne ba kenan. Yayi wannan. Baba ne fa. Ke da hadin kun ci ubanku. Ke dan Alhaji zaki aura. Zaki shigo mun da wannan kai nan gidan ubanka ne fita daga fitan min gidana fitan min gidana. Kai bakan munafika na dawo kanki. Ashe dama wannan shi ke kawo mana cikin gida. Ba za ki sanar da ni ba har cikin gida sai shigo mana. Da dan Alhaji ni dan Alhaji na zaba biki. Baby kamun waka. Waka kuma baby ne yanzu da ba mawaƙi ba na zan yi miki waka. Wani da yi da a ce bangaren aiki na ne kamar misali kika kawo mashin mota da sauransu already dai irin wannan dan ki filla da su in gyara miki su wannan duk ba zan ji wani abu ba. Waka na waka dai ina na yi waka ni da ba mawaƙi ba ke ma dai. Gaskiya dai waka nake so ka mu in dai ba haka ba zan yi. A'a gaskiya ban yi waka wallahi da dai wani abu ne da amma waka